Umar Hayya'u. So ya shige zuci ban shiri ba, kuma yana tsimani nau'in salo na shi ban sani ba. Ya ƙuran tunani masoyiya ta wake na zaba, inda zaki jani indai da raina da lafiyata. Alƙawar na ɗauka ko da garin so yana da nisa. Zani da kafafu masoyiya ta mu ɗanyi wasa. Zo na miki bambu a san kini zana cinye gasa. Zana ɗauki kambu ni dai salo na aman kiɗina. Hausa ce nake kuma a ko'ina zana nuna kaina. in yi tutiya, Ina da kishi na al'ummar mu. Hausa na iya Zama kalau kun ji inkiyar mu. ya fi jiniya. Sai ɗan gari ne yake kwatance, inda tambaya na fi gane ba ko ba zai ɓata ba. Ko ina ya dosa Shiru-shiru bai kamar faɗa ba. So na baki amsa yana shiga ba da sallama ba. Wa ya san shirinsa, so in ya kai so ya haura ƙauna. Sai batun iyaye su sai da rana a daura aure. Ai bukukuwa yiri-yiri sai gidan amare. Ba kururuwa tunkwal da kan tabare. Babu saukowa mai tankaɗe za ta tace gari, kuma tsakin taware shi ilimi maganin duhu ne. Ya fi fitilata murhu ana yin shi don tukwane. Gane magana ta kawai tunani da falsafa ne. Haka nake biyata indai ina so na aika sako. Nazari nake yi domin cikar ɗan adam tunani. Martabar tsatsanmu ni hankali zan kira ma'auni. gane kuskurenmu Uba da ɗa wasu suna kamanni, kuma a zuri'armu. manyan ƙasa ta mu yau suna ji, Kuma suna gani kan abin da ke faruwa arewa. Sun rufe idansu ganin idanunmu sun gazawa. Gun tsare tushensu kullum da ƙarya suke fakewa. Don rufe shirinsu da sun ci zaben su yi wucewa. Shekara 4 duka su karkare babu mai tunamu. sun gama da mu. A mai zuwa yaji matsalar mu. Wa yake da mu Sinas level ne suke tunamu. sai kira ga mu. Domin suna so mu masu zaɓe. Sai ya alkawar kuma siran zuwa za su yi cikawa. Idan siya makance sun manta cewa akwai macewa. Babu tabbatacce ranar da babu inuwar tsayawa. Ita lahira ce Komai ka shuka shi za ka girba. Dan adam ka gyara tun lokaci na ka bai kure ba. lokaci na ka bai ƙure